wallahi fitsari nake ji amma ka san me za a yi Allah na fasa fitsarin nan kai na fasa fitsarin ba kai ko ai wace na fasa ta ba zan yi ta ba wannan abu da zamu yi dama ina fama da matsala ta kuɗi ka san me za a yi yanzu miliyan in Allah sun cika miliyan 3 ne wallahi sun cika miliyan 1 in ta da jari miliyan 1 in yi aure dama akwai yara na suna fama da malamin su mai makaranta kullum a koro min su amma ka san me za a yi daga yau an daina koro mai yana daga makaranta wannan shi kenan ka san ni ba shi kenan ni da talauci ba kuma shi kenan shi yayi haka ni na yi haka shi kenan ni Salamu alaikum. Malam barka dai. Malam. Lafiya? Ba lafiya ba. Ya na ganka wujiga haka. Baka ga kuɗi na. Kuɗi a cikin leda? A cikin leda Leda fara? A cikin leda fara kuɗi a cikin leda fara Miliyan 3 ko ba haka ba? Miliyan 3 haka ne. Akwai wata mai turkuturfa ko ba haka ba? Ɗaya mai wake-wake. Daidai kuɗin ne? Kuɗin ne. Malam ban gan shi ba. Gani ba na taimaka dan Allah, dan Allah taimaka. Dan gani ne ban gani ba na je ba. A taimaka dan Allah. Ai ban gani nan da yake ko ba haka ba. A taimaka dan Allah ba. Ina tafi na baka ba. Wannan kuɗin na Alhaji. Alhaji ne ba sako ne ba.